Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana cewa lalata matatar man Dangote na iya kawo cikas ga masu son zuba hannun jari a Najeriya. Gwamnatin Najeriya ta sanar da matakin bayar da tallafin Naira 150,000 ga ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa. Sannan daga ƙetare ku ji cewa masu zanga-zangar adawa da jawabin Firaministan Isra'ila Netanyahu sun taru a Majalisar Dokokin Amurka. Sannan daga ƙarshe ku ji an gurfanar da masu zanga-zangar ƙin jinin gwamnatin Uganda a gaban kotu. Mai sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Za ka saurari labaran duniya daga nan tashar Ƙugiya Hausa. A yau muna Alhamis 19 ga watan Muharram shekara ta 1446. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 25 ga watan Yulin shekara ta 2024. Kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma za ku ji mu ɗauke da cikakkun labaran, tare da ni Aisha Isa Ibrahim. Tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi la'akari da rashin jituwar da ke tsakanin hukumar kula da matatar mai ta Dangote da kuma hukumomin kula da harkokin Najeriya. Hukumomin Najeriya sun zargi matatar Dangote da fitar da man fetur marasa inganci, ikirarin da kamfanin ya musanta. Da yake mayar da martani ta hanyar shafinsa na X, Kwankwaso ya zargi abin da ya bayyana a matsayin wani aikin masu son rai. Yana mai cewa hakan na iya lalata ƙwarin gwiwar masu saka hannun jari a tattalin arzikin Najeriya. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar New Nigerian People's Party (NNPP) a zaɓen shekara ta 2023 ya bayyana matatar Dangote a matsayin muhimmiyar kadara ga buƙatun makamashi da kwanciyar hankali na tattalin arzikin ƙasa. Ya kuma jaddada muhimmancin kare kadarori daga duk wata barazana da ka iya kawo cikas ga ayyukanta. To a nan kuma gwamnatin Najeriya ta sanar da matakin bayar da tallafin Naira 150,000 ga ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa kowannensu a jihar Jigawa. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ne ya sanar da matakin yayin ƙaddamar da wani shiri na tallafawa ƙananan 'yan kasuwa a garin Dutse, babban birnin jihar Jigawa a ranar Talatar da ta gabata. A sanarwar da ya wallafa a shafinsa na X, mataimakin shugaban ƙasar ya ce, za a bayar da tallafin ne ga kowane ɗan kasuwa a jihar Jigawa, kuma ba rance ba da ke buƙatar biya, wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince. Ya kuma ce shiri ne na bunƙasa kasuwancin ƙananan 'yan kasuwa a sassan jihohin Najeriya. Mataimakin shugaban Najeriya ya kuma ƙaddamar da wasu ayyuka na bunƙasa harkar noma a jihar ta Jigawa. To daga ƙasashen ƙetare kuma ɗaruruwan masu zanga-zangar adawa da yaƙin Isra'ila a Gaza sun taru a kusa da ginin Majalisar Dokokin Amurka na Capitol, yayin da Firaministan Isra'ila ke shirin yin jawabi. Benjamin Netanyahu zai yi jawabin ne ga zaman haɗin gwiwa na 'yan majalisar wakilai da dattawa na Amurka da ƙarfe 7 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 2 na rana agogon birnin Washington. Shi ne shugaban wata ƙasa na farko da zai yi irin wannan jawabin a majalisar Amurka har sau 4 a tarihi. Rahotanni na cewa wasu 'yan majalisa kusan su 50 za su ƙaurace wa jawabin nasa domin nuna adawa da hare-haren da gwamnatinsa ke kaiwa kan Falasɗinawa mazauna zirin Gaza. To a nan kuma wata kotu a Uganda na tuhumar mutane 42 bisa zargin aikata laifuka a lokacin zanga-zangar da gwamnatin ta haramta yi a ƙasar a ranar Talata. Kotun Majistirin da ke zama a Kampala, babban birnin ƙasar, na zargin masu zanga-zangar ne da aikata laifuka daban-daban, waɗanda suka haɗa da ƙoƙarin tayar da hargitsi. Dukkaninsu kuma sun musanta aikata ba daidai ba. Mutane da aka kama a babban birnin ƙasar saboda sun shiga zanga-zangar ƙin jinin gwamnatin bayan sun bijirewa umarnin hukumomin kan gargaɗin yin hakan. Lauyoyi sun ce kimanin mutane 60 ne aka kama, ciki har da wani shahararren mai gabatar da shirin talabijin da ƙananan yara. Shugaban ƙasar Yoweri Museveni, wanda ya kwashe kusan shekara 40 yana mulki, ya gargaɗi masu zanga-zangar, inda ya ce suna ƙoƙarin yin wasa da wuta ne. An tsara zanga-zangar ne a shafukan sada zumunta
domin nuna adawa da zarge-zargen rashawa da ake yi wa manyan jami'an gwamnatin ƙasar. Ana tunanin cewa matasa sun samu ƙwarin gwiwar shirya zanga-zangar ne bayan zanga-zangar da matasa suka gudanar a Kenya, wanda ta tursasa wa shugaba William Ruto soke shirinsa na ƙaƙaba haraji. To da wannan ne kuma labaran namu zai sa aya. Aisha Isa Ibrahim nake cewa mu huta lafiya.